na gaya mutane na gi faɗa na ce abin da aka yi wa Yahaya ba a tsari na ilimi ba na addini ba a tsari na tarbiyya na addini ba na ga magana za ta yawa sai ne shiru saboda ni ba na son jayayya ba na son musu to yanzu gashi nan ya koma abin da yake yi bai daina ba fiye ma da na da ma yake so ya kuma abinsa yawwa kako wannan ai matsala ce bai kamata a ce mutum in ya yi abu na son zuciya na jahilci na rashin ilimi na son zuciya na amfani da tunaninsa yadda bai dace ba ya yi amfani na ɓangarensa na tunaninsa ba ɓangaren tunani na addini ba kuma a ce wai shi ma za a zo a hukunta shi da shi ma kan tsarin da ya zo ba zai yi ba shi fa addini addini nasiha ne saboda haka ya zai mutum ya zo yana faɗala yana wasu abubuwan da ba daidai ba a zo kan social media ana dukansa ana sa shi abu dole ba yaro ɗan shekara 10 ba ɗan 20 ba in ya yi abinsa na rashin hankali ai bai kamata shi ma a biye mai in dai zaman cewa ba so ake in so ake yi ya gyara to ba wannan hukuncin za a mai ba amma so ake a nuna mai karfi power a ci zalinsa in ya ga dama ya yi in ya ga dama bari to abin da suka in dai haka suke so shikenan amma ba su suke fa wai lalle sai ya gyaru kuma shi yanzu misali jama'a uwa da ɗanta da kuma ubansa idan aka samu damuwa ta rayuwa ya je wani kuskure uwarsa ake nema ko kuma ubansa uba dama ake fara nema in babu uba sai a nemo uwa idan yin da matsala in aka nemo iyaye to kowa fa tafiya zai ya sa musu ido to saboda haka da babbancin mutumin da zai zamanto cewa dan uwanku ne ku je daga ku sai shi ku hukunta shi in ya so sai ya zo kan social media sai ba al'umma a kuri abin da yake yi ya daina su ma ya mutunta su ya daraja su amma ba a mai haka ba yanzu gashi nan ya zo ya ci gaba da abin da yake ya zo yana sa max shine abin da zaka rufe fuska kaga akwai max akwai face max akwai max to max yake sa yanzu kun kenan ƙara lalacewa yayi ba gyaruwa yi ba amma da nasiya aka mai abin da ya kamata a addini shine tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ba haka ya koyar da mu ba yawa ba haka ya koyar da mu ba nasiha da sahabbansa da annabawansa dukkan nasiha suke wa mutane shekara nawa annabi zai zo yana wa'azi ba wanda ya dauka shekara nawa ba wani sama da ba ma magana ake ta shekara 5 ba shekara 1000 zaka ji suna yi amma ba su gaji ba suna yi amma mu ba mu da wahala gajiya Allah ya shirye mu Allah sa wanda ya gane ya gane yawwa ni dai na muku nasiha wanda ya gane ya gane yawwa a gyara ko nan gaba ba haka ake yi ba a yi wa mutum nasiha in ma hukuncin za a yi a bari ba kan social media ba sai a hukunta shi daga baya kuma sai a zo a sa shi ya zo ya faɗi amma ko ta yarinya ma akwai yarinyar da ya zama cewa ta taɓa irin wannan sai da aka hukunta ta zo kan social media ta ce ita ce kaza ga hukunci da yan uwanta suke mata insha Allah ta daina kuma ta daina yawwa to haka ake yi Allah samu dace